Alhamdulillah, wannan daga ganin su yan gari ne. Ƙwarai. Assalamu alaikum. Boska. Ake ciki. Ya kake? Ya kwana biyu. Labari. Lafiya galau. Ake ciki. Dan Allah mai gida, ni bako ne daga nesa nake. Na ga kuma tamu zai iya zama to daya. Ko za mu iya zama abokane? Oke ba wani abu. Amma ka san mu in baka mu'amala da kaya, an ba za ta zo ɗaya ba. Dan sai kana dan hawa sama ka gane. To ai siniyoma ni ban taba shan komai ba, amma tunda mun jame komai ma zan iya abun nan, zan iya yi. Waye wannan? Sabon memba muka yi. Mako ne. Bako ne sabon memba muka yi. Allah ya sa daga maka yake. In ya zo da ruwan zanzan zai samu shiga. Wai, abinci ya samu wannan kuwalle. Malam, dan Allah taimaka mu yan sanda ne suka biyo mu can, ka boye ni a gidanka. La, malam daga niman taimako? Ba ya dan sandan ne ai. La, na doka farin kare a cikin kayi.